Yawwa, assalamu alaikum, ni sai ne sha girgirwa nake wa Allah godiya da wannan rana ta ɗaurin aure na ni da amarya ta Hajiya Firdausi. To don haka nake yi wa duk wanda ya zo wannan ɗaurin aure munna, Allah ya masa albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Sannan bayan haka gargaɗin da zan wa matasanmu irin su Awwalu, su Jamilu ɗan kuda, su Awwalu na Baba Are, Ubangiji Allah ya baku aure kafin wannan azumin. Azumi yana matsowa matasa, wallahi ko gona mutum ini ma gona na sayar ne auren nan. Ya kamata matasa wallahi ku kan ku kiyaman lele, yanzu azumi yana towa, ana baka kana sahur, ana baka a baka, shine rayuwa. Amma ka zo ka zauna kai kadai, an zo ma tafasa a murfin randa, to me amfanin wannan rayuwar? Yanzu dan Allah dan Annabi a ce yau kai auren nan, kai ma an dan hada ka ga ƴar mata, to a lahira ma me muke nema ne? Mata. A lahira ma mata za a ba mu. To a duniya kai ka zo ka zauna gari banza kawai. To don haka gwauraye da ku da matar da ba ta aure ba da samarin da ba su aure ba, ina jan kunnen ku, billahi la ilaha illa huwa, mutum ko gona isere aure sunna annabi. Domin ni ina tausaya goro, ba mu komai nake tausaya goro da gwauruwa ba. Azumi ya so ka rika sahur da karago. Ka zama aikin banza, ka rako mu duniya, ka zama dan rakiya. Yo ba rakiya ka zo ba, kai shi zo gore kai a jawo ma irin ka ba. Ni wallahi naga goro ma ni hauyi ma yake ba. Na rantsi da Allah ni dai da abon goro ko alquran, na rantsi da Allah gara tattabara ta naira 100. Sannan ba haka ni abu nake tunanin goro ma. Yi goro ma a duniya ma sallah ma karkabi. Me zaka ba sauro wani ka bi awwal sallah ko ka bi dan kuda. Billahi allazi dan bi dan kuda sallah, billahi allazi na dadin kowa. Wallahi garan hau trailer da yayi take ba. Na san sallar sama ba a mata ita. Ya gari ya al'amura. Sha girgirbau kake. Allah ya barka. Sha girgirbau kake. Allah ya barka dan kuda. Wai daya, wai abin da yake ban mamaki ya girgirbau. Bana da Allah kai noma kuwa? Kai, ai mana ma da na shuka mata fito ba. Ya, wallahi mata fito ba. Me ya faru? Ai baka samu kayan aiki ba. Wallahi ba kayan aiki. Amma baka ji labarin ne ka sayo ba? Kungiyar ne ka? Wace ne ka? Kungiyar tallafa manoman nan da suka ringa kira a bawa mutane takin zamani, a baka kayan shuka. Ka je ko baka je ba a wannan lokaci? Ban je ba wallahi. Wallahi ba ni da labari. Kai kungiyar ne ka, kungiyar tallafa mutane ya girgirbau. To bana za ka kara aure. Aure kuma? Alƙur'an sai ka in dan sabida in ka tabara ko aure wanda ka sani. Kungiyar ne ka, wani rubun Nuhu Baba Hassan, mai gidanmu maganin kuka. Shi ne irin ga kiran manoma na neka, to irin ga kiran manoma na jihar Yobe, kira ike su fito, kowa ya fito domin a ba su kayan iri. Sai shekara ta za ka biya takin zamani, sai shekara ta za ka biya. In noman rani kake yi za a baka iri, za a baka komai domin ka samu ka haɓa kanka, taimaki kanka da iyalanka. Ƙungiyar ne ka, ƙungiyar manoma, ƙungiyar tallafa mutane ce, to ni bara in je in samu ya girbau. Allah saka ɗan kuda. To wato dan kuda bayanin da zan baka daya. Ka ga na daya, an yi noma na daya a garin mu, an ba a ci riba ba. An yi da shekara ta 2 ba a ci riba ba. An yi shekara ta 3 ba a ci riba ba. To yanzu tun da Allah ya sa na same ka. Nekas. To yanzu nekas. Wai nekas